Kawai daga ruwan takwas bilbilla na je na siyo wula kuma kun je kun siyo. Ku ya wula ku siya ni wallahi na je na siyo gilas mai tsada wanda ba ku siya ba. Kai amma bar wannan matar. Yau kun san malamin mu izu ne ku dora mana kuwa? A'a faɗa mana mutumi na muji. Izu bibbi fa kuma ya ce gobe mun kawo hadda. Yanzu izu biyun za ku ba da hadda kuma yake zaune a nan gaskiya kai mai wahala ne. Ban gane mai wahala ba. Izu bibbi fa. Kai baba izu bibbi fa. Haba. Salamu alaikum. Gane mana baba ce mana. Salamu alaikum. Nace da Allah. Kai wayannan yaran fa sallama na musu basu amsa ba. Kai wallahi sai na ƙara gwada. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wani mai wahala zai na yi wani sallan aiki wani dama bai da ko sisi kila ma mun fi shi kuɗi. Wannan yaran ba tarbiya bari dai. Sanda zuwa ya. What is that? Okay. Za ta hada. Ni ne maganin. Avoid them. You see those people? They sabi carry something for mind.